Hello?
Constitution for Francis Ford. Number three. Bernard Thévenin is out. In goes number four, Daniel Cunningham. Hey!
A și mai sache mâna. Thank you.
them. I'm captain, I have a ball here. We have a ball in that, but she's not going now. Allah yana buga ball yanzu kamar Hassan Muhammad. Awan
guy pass up with him. Oh, Hadish. Allah, why I pass up with him? Ya fi shi hankalin ba gaskiya ne ta ga hala ya ba ta ba da su tuku amma ka san in kana in yana ta kanka ta ji so ne mu ke bari gwana maka bari gwana ma eh ka ga ne place ha ga ne place eh defender shi eh muna da ma ci player Wow.
bana abu gaban fata mai isa wa. I'm going to go to the hospital.
Last year.